jama'a ni dai na samu mijin aure, na san kowa ya san waye wannan malamin bawan Allah ne. Kafin na shiga cikin magana ta dan Allah dan Annabi, idan matan shi hudu hajiya ki ji ni dan Allah ki fita in shigo. Babu komai a rayuwar duniya, na san kuma kuna so in yi aure ko wani abu. Abin da yasa na ce muku na samu mijin aure, billahi allazi huwa rahman, ni dabi'unsa burge ni suke yi, yana ban dariya. Ina kallon sa sosai fiye da tunanin mai tunani. Sannan bayan wannan na san cewa baya shan wiwi wannan malamin ko na misqal zarratin, amma kuma menene baya yatin din yan wiwi ko gaskiya bai taɓa zagin yan wiwi a social media ba. To kin ga kenan gidan uwa ni kwal ni mata ko shi yana yin wa'azi, kaga wande ni ma sai in daina. Right person kenan, amma billahi allazi la ilaha illa huwa, mutumin nan yana burge ni a rayuwata ta duniya billahi allazi. Dan haka ku taya ni da addu'a Allah ya kai mu Jannati Ibrahim, ya ga men kunya gidan wannan malami. Da Allah malam cikin girmamawa ba raini ba, ina yin ka ina kaunar ka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Sannan kuma kai ma na ga akwai wasu ɗabi'o'i da kake wasu irin nawa ne, saboda billahi lazi in gaskiya ta zo ko me za a yi maka baka gudu ka tinkari mu ka gaggaya mishi abin da yake zuciyarka. Ni wannan shine kawai. Da Allah idan malam ya ji sako na, di yanda za a yi da san yanda za a yi da ni ma dai, di yanda za a yi dai kawai ma dai a san dai yanda za a yi da ni din shine, ko in shiga duniya ko in juya my 12.